duk talaka masu karancin jama'a su ne talaka irin Nijar ba su fi yawan rabin Kano ba amma suna cikin talauci. China kuma tana da mutum miliyan 1000 da kusan miliyan 300 amma tana da arziki. India tana da sama da miliyan 1000 tana da arziki. America tana da wajen miliyan 400 tana da arziki. Japan tana da sama da miliyan 100 tana da arziki. Brazil tana sama da miliyan 100 tana da arziki. So yawan mutum ko karancinsa ya dangana ga irin iliminsa da sana'a. So in kana da yawa baka da ilimi baka da sana'a to kana cikin talauci. In kana kuma kaɗan ne kai kana da ilimi ma'ana ma'aunin ba yawa ko kaɗan ne ke ka talauci ba. Rashin ilimi da rashin sana'a. Ilimi ne da sana'a su ne za su. In baka da su in kana da yawa kana cikin talauci. In baka da su ɗan kaɗan ne kai kana cikin talauci.